See, you and I know, say, since when they try to colonize us for this Africa, we never benefit from any of those countries. You and I know, say, the country where we they benefit from as Nigeria youths, now Canada, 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 Canada. Canada, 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 ina da basira shi yasa nake zuba waƙoƙi idan kuka duba kamar gidaje na ma da kofofin mala'ikan hip hop nake tafiya ta ko babu kofofi from Niger to Ghana bala'i na daga karofi kana ba nigga hip hop ni ma ina da kana da laifin ka kuma ni ma ina da kana da gida da mota ni ma ina da kana da kafafu da hannu ni ma ina da akwai waɗanda burin su ma ba su so mu ci gaba mu iya idan ba kuma haka ba to ta zan ci gaba amma ku gane da cewa shi maki ba ya taba ci gaba sai dai a kullun ya tabbata babu wani ci gaba ga dandalin magana ina da ga arziki mai yawa ina da ga mata da yawa muna da ga suru mai yawa ina da wasu suna faɗin a wakar mata kare mun ta kusani da cewa a yanzu ne ma waka take mun a yanzu ne take mun kuma hutu ta nema min Canada, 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 Canada.